biki ake na Abdul Zahir da Maryam. Mun shaida Rabbana mai iko ne, idan ya so ya tayar da na zaune. Ruwan jira ba zai zama ruwan jira ba zai hana mu zo mu bugi tambara ba. Biki ake mana yi wa kowa maraba, bikin aboki ne wanda ba zan rufe ba. Anguwa murya ɗauko su kawai da gaba, da an kira yake ce ne ban iya ba, domin a ko'ina ban ki farin ciki ba. Bi aiji na ma'angon Maryam da gaske, ashe ne ga soyayya akwai ranar da kan zama daidai ga soyayya. Mu faɗa dai ga soyayya, Abdul Zahir da Maryam sun yi daidai ga soyayya. Ra'ayi dai ga soyayya, ra'ayi ke haɗa jini ya game dai ga soyayya. Mu ban guri na ɗan taka rawata ga soyayya, biki ake mazayan gada mata ga soyayya. Bi aiji yanzu ka samu mahuta ga soyayya, duk mai biyar ka yau kai masarata ga soyayya. Zuma a baki kun santa da daɗi ga soyayya, akun amarya ka zama madubi, lafazin ka kun tare ƙarin kaifi, komai ta maka sa mata albarka, dan yanzu duka amana ka ɗauka. Kima amarya ban miki shiru ba, zama na lafiya zaki saka, kisa a ranki bai miki tamkawa, zaman gidan ba zai kyanga ba. Rabo yana kira ka na ku taso, bikin ku an yi ko wasu ba a saso, murna nake ba zan boyewa ba, abokiya ya aure ba wai ba. Zance yake zuwa gunta da farko, da gaskiya amana ta yi karko, da babu so ba za su yi aure ba. Ki bai zama abin jurewa ba, mai san kawalla zai yi maka rana, zai kora damuwa ko kuma kona, auren ku ba abin boyewa ba. Abdul Zahir da Maryam ba a wasu ba. Anan nake shirin yin bankwana, Hamisu bare kashi ne suna, ango amarya zauna da amana, tun dai da zuciya ta zama daidai.